Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa wannan lokacin tare da ni Sultan Malik. Yau na zo ne domin yi magana game da wani abu da yake damuna. Ban sani ba ko kai ma ko ke ma yana damun ki hakan. Shin wai menene yasa muka fi ba boko muhimmanci fiye da karatun addini? Wannan abun ya daɗe yana damuna a zuciyana. Yau dai na yanke hukunci zan yi magana game da wannan abu. Shin ko ka karanci cewa yara da suke daga JS3 ba sa son zuwa Islamiyya? Suna ganin cewa sun girma da zuwa Islamiyya? Shin daga ina laifin wannan abin yake? Daga iyayen ne ko ku dai daga su yaran ne? Amma ina ganin kama ai iyaye suna gabe da yaya, kuma hasali su ne ma suke da ikon faɗi ma 'ya'yansu su ji. Su ne suke da ikon su hukunta 'ya'yansu a lokacin da suka yi laifi. Su ne suke da kuma ikon kula da lura da biyan kuɗin makarantar 'ya'yansu, wanda shi ne zai sa su tabbatar da cewa 'ya'yansu na karatun ko ba sa yi. Kun ga kuwa babu yanda za a yi a ce iyaye ba sa cikin wannan lamari. Babu yanda za a yi a ce yaronka da ya kai JS3 da ya yi jiniyoyi kawai shi baya tunanin wani abu sai lissafin kuma ya girma yanzu baya wani iko a kan shi, domin yana gani ya kai wani mataki na rayuwa. To bari ku ji inda illan hakan yake. Daga lokacin da yaro ka kyale shi, wannan iftida'iyya da yara aka yi ƙoƙari su kammala shi kafin gama secondary school yana da matukar amfani a rayuwar yaro. Ba za ka fahimci hakan ba sai ranar da ɗanka ya shiga jami'a. Daga lokacin da ya tsinci kanshi a jami'a ba lallai ya mai da hankali wurin yin karatun addini ba. Zai iya ɗaukan shekara kusan 4 zuwa 5 zuwa 6 kafin ya kammala da dukkan karatunsa na jami'a. Daga wannan lokacin kuma babu wani lokaci da yake da shi na ba mu addini lokaci. Idan har ba Allah ya sa yana da jajirtattun iyaye ba ko kuma shi an dasa masa kauna da soyayyar karatun addini a zuciya. Wannan ilimi na addini ilimi ne da zai rike ka daga farkon rayuwanka har ƙarshen rayuwanka har ma bayan rayuwanka. To me yasa ba ma bashi muhimmanci? Iyaye mu ji tsoron Allah da tarbiyyar da Allah ya bamu. Mu sani da cewa Allah zai tambaye mu akan dukkan kiwon da ya bamu. Bamu da wani kwakwaran hujja da zamu ba mu Ubangijinmu ranar gobe kiyama. Iyakan abin da zamu yi shine kokari wurin gyarawa. A matsayinka na musulmi, kai da kake uba, ke da kike uwa, ana so ki kasance ɗalibar ilimi har iya rayuwanki balle ɗan da kika haifa. Ya aka gama da tarbiyya balle kuma ba wa ɗa ilimin da zai rike kanshi shi ma a rayuwa. Yau daga ɗanka ya tafi jami'a, baka da wani sanayya game da irin rayuwar da yake yi, sai abin da ya gaya maka ko kuma abin da ka gani. To me za mu gaya wa Allah game da kiwar da ya bamu? Wannan kalubale ne gare ku iyaye. Mu ji tsoron Allah, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Mu gyara a lokacin da ya kamata kafin mu zo mu yi da na sanin da ba shi da amfani.